Ƙasar China za ta ci gaba da ayyukanta a jamhuriyar Nijar, kamar yadda muka samu wani rahoto daga ƙasar China wanda ta sanar a matsayinta na ƙin shiga rikicin juyin mulkin jamhuriyar Nijar da ta ce, wanda ta ce rikicin na cikin gida ne da ya shafi al'ummar Nijar. A dangane da haka za ta ci gaba da aikin da take yi a Nijar ɗin. Jim kaɗan bayan juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar ta Nijar ne ƙasar China ta sanar da dakatar da ayyukan gina babban dam ɗin nan na Kandadi da zai baiwa ƙasar damar samun isasshen hasken wutar lantarki ba tare da dogaro da wasu ƙasashe ba saboda rashin kuɗin gudanar da aikin. Sai dai kuma waɗannan kalamai da suka fito daga jakadan China a jamhuriyar ta Nijar, Jin Kamfon, ya ce ƙasarsa na baiwa ƙasashen Afirka ƙwarin gwiwa kan sasanta duk wani rikici nasu a tsakaninsu ba tare da wani ya yi musu katsalandan ba. Ya kuma nuna rashin matsayar kan rikicin. A cewarsa, hakan ne gwamnatin China ta yin shiga tsakani kan matsalar da ke fuskanta a jamhuriyar ta Nijar tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yuli. Aka ci gaba da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu.